sannan ki ummul khairu ba za a yi kamar ki ba girmar ki faɗin ma ba hakin ma ba zan iya faɗar sa ba duk tafiyar da za ta yi nisa sai an samu izini maula ya shehu Ahmadu Tijjani Aminu Lamani da dan uwansa Sheikh Najilani na so shi tuntuni na gaira shehu barhama in ya suwa za da warka ba bai kisa da bawansa dufani ina gaida ke salamu alaiki sannan kai ma ba zuwa babu ke da sallama na zo a gare ki wazan yi wayin babu ke ki taimaka ki amsa karima